Jamal ka zo ne ma? Kan yau ka taɓa ganin shi ne? A yanzu ne na gan shi. Ka san Hawala Prakash? Ni bayan kawuna babu wanda na sani. To ka je ta can ɓangaren, ni kuma na bi ta nan. To wannan waye shege shi? Wannan tarko aka yi.